Cimuci soyayya ce mai abun al'ajabi. So ne sanadi mai sauya tunani, ban san ki bani ko da aka manni, amma ƙaunar ki ta zauna min a jini, zuciya ta ka amu a tara a gamu, ki shaida ina san ki zo yar baba. Sufarki nake gani safiya dare da yini, kyakkyawa a ce ke zuciya ta yi gani, taimaka ake bayyana don in ganki da budani, wallahi na damu yaushe za mu gamu, cikar burina in ganki ki ban so babba. Cimucin me'eran cimuci soyayya ce mai abin al'ajabi. Ka gaya mini ko nawa ne kuɗin da za a biya a wuni na keken ka zan biya maka. Aba da zai wannan ai gurguwar lissafi yanzu da shi na sama cikin fitina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aiki ya tabbata ubangijin doyan nan kyawawan halittu. Yaron nan fa la'ananne ne ba ƙaramin shi ɗan bane iyanka a ƙasar waje. Amincin Allah ya tabbata gare ku fararen taurari. Masu haska sararin samaniya. Haba kuma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah ka masa min wuce. Yanzu da ka ga rayuwa ta yi mana huɗubar da uwa da uba suka mana a baya ban mu daddara ba, amma da dole ka samu a makaranta mun mutu a hanya. Gwamna irin waɗannan ƴan mata muka fi bukata masu jijji da kai. Haba Afnan, yana da kyau ki gane cewa ni faɗan adam ne kamar yadda kike ke ƴar adam. Me kace me keke? Bai shiga? Wallahi da wannan kucaki dan shushe nan ne zaka ce ya shiga mana keke na ta? Ki fahimci cewa zuciyata ta zama tamkar takwarar zuciyar gizi. Ki fahimci cewa idan ta baki nan a cikin zuciyata ba za ta taɓa rayuwa ba. Yanzu ke abin da kika wa bawan Allah nan ki kyauta? Ai ya kamata ire-iren ku dama wannan guri dama irin naku ne, ya kamata kuna dan leka mai. Ka dube ka ka kare wa kanka kallo. Wace mace ce za ta so ka haka? Kana matsiyaci fakiri da kai. Aka ce ita duniya ka bi ta a sanne. Idan ka mata garaje ta fi gaba ruwa jima. Wannan gaye ya mun ina matukar kaunarsa saboda ya kwanta min a rai. To ka sani idan har sai da zuciyarka za ta rayu, to ka sani sunanta matacciya. Na bi duk abin da ka zo min da shi. Na fahimci baka da hankali, baka da tunanin da zaka fahimci bambanci abu mai kyau da mara kyau. Gashi fari, gashi kyakkyawa, gashi dan shila na yara mata. Da dube ne dubi tsabar idanuna ya ce min wai ni yake so in zama matarsa. Duk ran da ka sake tunanin cewa zaka tare ni ka min magana akan hanya, sai na sharara maka mari wallahi. Allah masabin inci. Sha kawai. Amma ka tabbatar da cewa ranar ta fara al'ada za ka yi amfani da magani. Da kuskure ka sallake ranar za ka yi hauka. Ha? Hauka kuma? Ko ka ina nasara nan da za ta fara al'ada? Ai barin gaya maka ko ka sauran minal ko ka ki in kana ce wannan wace ce lafacin wacin ma wallahi na tsaya a rana yayi zafi irin ranar daidai da azhar din nan ko na bayan azhar daga nono tsine maka albarka ka bi duniya ka bi shanu ba ta zama uwa. Na ci na gani
na kuma tabbatar da cewa liba ba matar ka bace. Ina son ki bani dama ko da so ɗaya ne in gwada na wasa a gani. Sani ina wani ne? Mama? Mamo? Tsohuwar ala kamfani kin ce mama? Gaskiya Antiminal sai dai ke haƙuri saboda Hashim na wani. Duba na duba. Baby za ka fita to yanzu yaushe za ka fita? Gaskiya to ba za ka fita. To wallahi Hajiya ya zama dole sai Sadiq ya sake ki. Kar in sake jin sunan Hashim a bakin Hashim nawa ne ni kadai. Hashim na ki. Hanni ke da na tsuguna ne cikinsa na tsuguna na haife shi. Ina so ki san wani abu. Yanzu wannan shiri da na shirya miki nake soyayya da wannan saboda mu samu dama ki yayi mu mana kuɗi masu yawa don mu ji daɗin rayuwa. Kin ga za mu yi auren mu cikin kwanciyar hankali. Wallahi ina son ganin kai. Yaushe za ka Zan baki lokaci mutukar baki amince da abin da na kawo ba zan tona asirin. Shi ya sa min dafin san Sadiq a zuciyana sannan ya zagayo ya ce min kuma in bashi siyama. Ko da kafa da kika dora kan daya munafuka. Yasa kankana a gidan kina sha ne? Munafuka a gunguma. In ka riga kai kallo mun tibi na son ganka a gida. Azali bilan zai ku ɗauko shi. Dani, tsaya. Ba shawara ba ne. Manira, ciki Manira a gidan nan. Manira, ciki. Kuma da girma na da shekaru na ka ce ban san tana da ciki ba. Ko nan din ma 'yan bani na iya ne. Kai ta asibiti. Mu je mu lalimo duk abin da ya kamata mu lalimo a zuwa cikin nan. Dalla malar rike sallamanka dan ba shi nake bukatun shi ba. Kai ne Alhaji Ma'azu. Na rantse da Allah daga yau zuwa gobe idan bai kawo kuɗi ba wallahi kashe ki. Kana na yi ba mana baki a wajen nan ki mara shi. Je gidanku na sake ki. Ka sake ni? To sai me? Ai ta bulo na fari a gurina. To amma ga sani gidan mu ba zan tafi ba. Idan ka manta in tuna maka. Ka manta wannan gidan lokacin da aka zo sai da shi. Allah annabi na dauki kudina na hada aka sai wannan gidan saboda haka gida na wani ka dauki shashin kan dauki nawa babu ruwan wani da wani. Kamare ni? An mare ki. Ni ka sa hannu kamara? To ka jira ni. Hajiya. Hajiya? Yau nake hajiya, hajiya kake kira ni zaka ce hajiya? Yan bani na iya ne ga sunan sun zo. Ahmad, ba ka ganin kin amincewa soyayya ta tamkar wasa ne da wani dama da ka samu? Wannan dama ne wanda duk wani matashi irinka yake neman samu a rayuwa. Amma kai kana ƙoƙarin sa kafa ka cure. Ahmad, ka fi sani cewa ni da kai ba su annin juna ba ne. Amma ƙaddara ta so ta sa ina jin duk duniya babu wanda zan iya rayuwa da shi in ba kai ba. Ya kamata ka fahimci haka. Tabbas magana ki gaskiya ce,
matsayina da matsayinki ba ɗaya bane. Kin fi ni matsayi. Kasancewa na talaka kuma maraya. Mahaifinki mai kuɗi ne. So ganin hakan ne ma ya sa ya kamata cewa ya fi nemi ɗan talakawa irina domin a gudu tare kuma a tsira tare. In tsaya a daidai matsayin da Allah ya ajiye ni. Saboda kowace ƙwarya da abokin gurbinta. Haɗin zai fi ƙwarya ta bi ƙwarya. Amma ina mai baki haƙuri akan abin da na gaya miki idan ya ɓata miki rai. Sannan kuma ina godiya da ƙauna da soyayya da ke. Amma sai dai ina mai ƙara sanar da ke cewa zuciyata ba za ta taɓa haɗa soyayyar Zainab da wata mace ba. Na ma ki haƙuri. Na barki lafiya. Ban san ki bani ko da aka manni, amma ƙaunar ki ta zauna min a jini. Zuciyata ka amu a tara a gamu, ki shaida ina san ki zo 'yar baba. Hajawa, ba hana ki tsayawa a iskan yaran nan ba? Nake ba hana ki tsayawar yaran nan ba? Yaran da bai da tushe ballantana asali, amma kin ki? Kullum ana gaya miki ba ki ji? Shi ne za ki yi girin da bayawa da shi? To idan na ƙara ganin ki da wannan yara. Alhaji. Kake ji Alhaji kake ta hayaniya haka. Ki duba yarinyar nan so nawa zan faɗa mata. Ko zai na tsaya wa ɗan gaske yaran nan amma ta ki. Dan Allah Alhaji ka yi haƙuri. Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri dan Allah. To ki gaya mata umarni nake baki ba roƙon ki nake ba. In na ƙara ganin ki da wannan yaran duk abin da nake kika saya. Ka yi haƙuri insha Allah zan mata faɗa in Allah ya yarda ka yi haƙuri in Allah ya yarda. Ku je wa tuwan ta zo. Sha wannan ba ta san ciwon kanta ba. Yaron da bai da usuli? Hassan, Allah ya ci zuciyar ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri. Ƙara ganin su za ta ga abin da ka yi haƙuri. Mu je in kama ƙarya. Ban san ki bani ko da aka manni, amma ƙaunar ki ta zauna min a jini. Zuciyata ka amu a tara a gamu, ki shaida ina san ki zo 'yar baba. Tabbas na ji a jikina wannan yana shirin tarwatsa min dukkan shirina. Wai haka? Wai koyan banda yayin yarinyar nan. To amma kana ganin ya shirya faɗa da jinikin. Gani yake ya shirya, amma ka san makaho bai gani har sai ya taka wuta. Amma kuwa da aikata babban kuskure. Yaro bai san wuta ba sai ya taka. San ki bani ko da aka manni, amma ƙaunar ki ta zauna min a jini. Zuciyata ka amu a tara a gamu, ki shaida ina san ki zo 'yar baba. Sufarki nake gani safiya dare da yini, kyakkyawa a ce ke zuciya ta yi gani, taimaka ake bayyana don in ganki da budani. Wallahi na damu yaushe za mu gamu, cikar burina in ganki ki ban so babba. Yana kuma kama da madadara sanin yadda zan yi yana ba da me yasa
yasa kike damu da kin sa kin fi karfin ni a nawa shawara ina ganin da an saboda kin san ke ba su kar ki manta ka ke gidan masu ni ma ba ke shi amma duk da bai gane ba ko ki fita da shi ya kike yi kamar ba ki san shi ya kike yi kamar ba ki san ya ake yi ba da yadda zan yi cewa ya tun ba ne ba sabila da kina shan ke wahalar da kansu ke wahalar da su saboda mutane da dama kuma suna dan talaka na matsiyaci kuma magani na kawai bai da kara Ahmad, wai kai ne sa tunaninka kwata-kwata gajeruwa ce. Baka da zurfin tunani, baka da dogon tunani, Ahmad. Ni na fahimci gaba ɗaya tunaninka gajeruwa ne, Ahmad. Ahmad, kar ka manta fa garin nan fa ba garin mu bane, zuwa muka yi neman kuɗi. Yarinyar nan Ahmad tana son ka. Yarinyar nan ubanta mai kuɗi ne, da jakan kuɗin da take ba Ahmad. Amma ka tsaya kana ta mana wasa da dama. Wai dan Allah kake so mu kasance ne, dama fa ta zo mana fa. Ya kamata ka tara hankali ka san me kake yi. Yawar, abin da yake so ka fahimta ba kuɗi fa ba shi ne abin da zai ja hankalinka da zuwa ga mutum. Kai ne rasa nisa ko da yaushe maganar kan kuɗi da kuɗi. Mun fito nema Allah ne mai bayarwa. Garin nan ne muka zo, to da muka zo nema sai aka ce maka Allah ba zai bayar ba. Mun fito nema ne kuma Allah zai ba mu. Amma ka dage magana yarinya ne ba ran bai maka ba. Wannan yarinya ba ta da wani kuɗin da zai ja ra'ayina. Wai a ce wani dina san Zainab. Ita fa kuɗi ba ta da wani muhalli a soyayya. Ba wani ba ran bai ma ba. Ka gane yarinyar nan ba ta da wani kuɗi ko arzikin da za ta ja ra'ayina wai in dina san Zainab. Ka gane? To dan ga ma gaskiya kawai ni yanzu ka bar min maganar yarinyar nan. Zainab nake so dan haka ban da wani tunani na kuɗi. Ko wani maganar kuɗi ne. Ka wanda da hankalinka. Wannan nan sai Allah ya ba maganin gaskiya kenan. Ya kamata in ɓata mu hankali lokaci. To, sannan Laila da maganin sai ka je ka ci soyayya. Ana gwada ma hanyar arziki kana ta wani kaucewa. Allah ka ina ga kaman ma sai ku ci soyayya kai ni kuma ran ma ɓoye ma ba ni ina ga fa mun yi kusa ma mu raba gari. Ka je can ka ci soyayyanka. Ni in je in ci gaba da buga-bugan neman kuɗi in Allah ya haɗa da wata irin wannan shi kenan. Amma kai ana nuna ma hanyar arziki kana ta wani kaucewa. Sannan Romeo sai ka je ku ci gaba. My fari baby. Malam Mahadi. Ai tun da naga kiran ki nace to ta faɗo kenan. Ai ta faɗo. Allah ko? Wallahi ta faɗo. To ya akai? Kai kan dai na so in faɗa maka. Allah. Ya faru. Wani abu ne yazo. Kai kan dai almishirin ka farko. Goro fari sal. Maka wani saurayi na shahararren mai kuɗi. Allahu akbar kabiran ki ce ta dan siyasa ne fa. Dan siyasa ne. Allah. To yanzu ba wannan ba shawara na kawo. To. Ina da. Kai ma ka gane yana da dan nauyi. Washe ka gane. Ba matsala. Da. Ya dawo mu haɗu na ce mai da ya ce a bari gobe ce a zuwa anjima. Na sa mai tan karfe 5 zan haɗu da shi. Magana ya kare. Ka san me zai faru anjima kaɗan. Da ina maka test. Ka ɗago waye. Magana ya kare. Sai ka sai. An gama. Da ba kiran nema da nake maka. Shi kenan ni kin san ni cika aiki ne. Malam Mahadi billahi ladini cika aiki ne. Malam Mahadi baka da kyau. In Allah ya dora. Baka da kyau Malam Mahadi. Wannan karo. He na dan sai ko keke ne. In Allah ya yarda. Yawwa. Shi kenan Malam Mahadi barin kowa. Ba da ma he na ci ta tsinki. Waya na tana kunne. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Usman ya. Jafar,
Banya. Ya gari? Alaya ai. Lafiya har yanzu baka kammala aikin wannan motar bane? Allah sura kaɗan ne abu ko dan daure dama ina san na daure dan je in same ka. Yawware aikin mutumin nan na kammala masa ina so dama dan kai masa dama dan je in same ka ne sai in kai masa. Dan ɗaura 50,000 akan abubuwan da na saya domin ni ma in samu na amma ina so ka rufa min asiri ka gani ka ki gani ka ji ka ki ji domin ni ma dan samu na mai dan kauri wanda za mu sa bakin salati. Jafar, na shin har yanzu kai ba za ka canza bane? Wannan abubuwan da kake duk ba mai kyau bane. Kamata ya ce a kodo shi karin gaskiya. Ka sani wannan abubuwan da kake ba mai kyau bane. Kai ba za ka canza bane. Kamata ya ce ka ringa yin gaskiya. Ban gane abu ba mai kyau ba me ya faru? Mutanen nan fa har yanzu ku ba ku fahimce su ba. Mutanen nan da kake gani zallan gaskiya in zaka musu ba za ka samu komai ba. Ba za ka taɓa yin nasara ba. Saboda mutanen nan su cire makoyan kuɗi sai kai aika ma dan hakkin ka da biya kai gagara a dan abin da suke baka na gyara wallahi ka shekara 1000 baka yi arziki ba dan haka kawai da ka rufa mu asiri shikenan in ba za ka rufa mu kuma shikenan yanzu abin da nake so ka fahimta shine in ka duba duk ƙasan nan an ce maka gaskiya tana ci ne ba ta ci shine kawai duk taimakon juna da ka taimake ni taimake ka amma ga wani rikici ya taka amu a tara a ga amu. Tabbas akwai sabon shiri abokina me zai sa ba za ka haƙura da yarinyar nan ba tun da yayanta ya kasa ya tsare ya hana ruwa gudu dan zakara kenan ai magana da ruwa da yarinya babu wannan magana sai dai a canja salo. To wani irin salo kake gani za mu sauya masa? Kai dai kawai wasan yanzu aka fara akwai sabon shiri salo kai ne mu tafi kawai. Amma ka tabbatar da cewa ranar ta fara al'ada za ka yi amfani da magani. Da kuskure ka sallake ranar za ka yi hauka. Hauka kuma? Ko ka ina nasara ranar da za ta fara al'ada? Ai barin gaya maka ko ka sauran minai ko ka ki in kana ce wannan wace ce liface ko cimma wallahi na tsaya a rana yayi zafi irin ranar daidai la azhar din nan ko na bayan azhar in daga nono tsiran tsine maka albarka ka bi duniya ka bi shanu ba ta zama uwa. Na ji na gani na kuma tabbatar da cewa ni ba matar ka bace. Sai ki ba da dama ko da su ɗaya ne in gwada na wasa a gani. Sani ina wani mama? Mamo? Tsohuwar ala kamfani kin ce mama? Gaskiya Antimina sai dai ke haƙuri saboda Hashim na wani. Duba. Baby za ka fita to yanzu yaushe za ka fita? Gaskiya to ba za ka fita. To wallahi hajiya ya zama dole sai Sadiq ya sake ki. Kar in sake jin sunan Hashim a bakin Hashim nawa ne ni kadai. Hashim na hanni ke da na tsugona ne cikinsa na tsugona na haife shi. Ina so ki san wani abu. Yanzu wannan shiri da na shirya miki nake soyayya da wannan saboda mu samu dama ki yayi mu mana kuɗi masu yawa don mu ji daɗin rayuwa. Kin ga za mu yi auren mu cikin kwanciyar hankali. Wallahi ina son ganin kai. Yaushe za ka Zan baki lokaci mutukar baki amince da abin da na kawo ba zan tona asirin. Shi ya sa min dafin san Sadiq a zuciyana sannan ya zagayo ya ce min kuma in bashi siyama. Kaje ka bari ka dora kan daya munafuka. Yasa kankana a gidan ku kina sha ne? Munafuka a gunguma in ka riga shi. Kai! Kallo! Minti biyu na son ganka a gida. Kai azali bilan je ku ɗauko shi.
Manira, ciki. Kuma da girma na da shekaru na ka ce ban san tana da ciki ba? Ko nan din ma yan bani na iya ne? Kai ta asibiti. Mu je mu lalumo duk abin da ya kamata mu lalumo a zura cikin nan. Allah malam rike sallamanka dan ba shi nake bukatun shi ba. Kai ne Alhaji Mu'azu. Na rantse da Allah daga yau zuwa gobe idan bai kawo kuɗi ba wallahi kashe ki. Kana da ba mu baki a wajen aikin mu da shi. Je gidanku na sake ki. Ka sake ni? To sai me? Ai ta bulo na fari a gurina. To amma ga sani gidan mu ba zan tafi ba. Idan ka manta in tuna maka. Ka manta wannan gidan lokacin da aka zo sai da shi. Allah annabi na dauki kudina na hada aka sai wannan gidan saboda haka gida na wani ka dauki shashin kan dauki nawa babu ruwan wani da wani. Kamare ni? An mare ki. Ni ka sa hannu kamara? To ka jira ni. Hajiya. Hajiya? Yau nake hajiya, hajiya kake kira ni zaka ce hajiya? Yan bani na iya ne ga su nan sun zo. Na ji daɗin zuwan nan da ban yi tunanin ma ban samu kayan ba saboda daga ranar da na haɗu da ke na gigita so dole da ne suke zan abubuwa na ofis da ce dole ya kamata na baki lokaci ai na gode sosai da sosai da alƙa ni kan ya magana aikin ku nan dai ya aiki sun fi da wasu zaɓi ya ta harkakan samun busy sosai ai ayyukan ku sai addu'a sai a kira biya da roƙon ta mana addu'a ba muna nan muna yi harkar kuma dakka da ba haka ba mutanen nan a su a hankali gaskiya inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ba wala haka kai da Allah da ka dawo na ya haka ya da ka zo ka bude mota muna zaune muna rayuwar mu malam mata na kake nema subhanallah matan ka kuma wannan bai da kake nema matan kake nema wata irin matan aure kuma wannan matan aure ka zo kana nema dama kuka na in sha iska ko to billahi allazi la ilaha illa huwa yau ni da kai wallahi tallahi wannan ko mahaukaci ne ka fito mu da fito ba na kira tsoraci ki faɗa min ko mahaukaci ne kan yana ce matan aure ne mahaukaci ni ne kake ce mahaukaci billahi allazi la munafika fito mu da sai mana kai wannan bai da hankali ne kai matanka kuma anan matana ta sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kace neman matan aure billahi allazi la ilaha illa huwa yau malan yan sanda ya saka ba ai menene gaskiya na ga alama wannan kaman azabi wallahi tallahi bari kira yan sanda ya na kar mi yaka da kai tsaya mana kar mi yaka da kai tsaya mana dakata saurare ne ina jin ka dan Allah tsakaninka da Allah wannan iyalinka matana ne matata ta sunnan ma'aiki manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama kazo kake neman ta dama kuka ana rawan gaban hanzi kuma tana dauke da mu tafi ai wallahi tallahi tunda ka hana ni rawan gaban hanzi wallahi tallahi ni ma yana hana ka rawan gaban hanzi yau hukuma ne za su raba da kai yanzu abin da za a yi saurari ina jin ka na gani babban mutum ne a gaban nan na zuwa na shi mun doshi siyasa da suna na ya ɓaci a garin nan a matsayina na ɗan takara babba wanda mu ne masu faɗa aji wanda kowa ne na ɗauka na baka ina baka da kuɗin da za ka kashe wannan magana baka da kuɗin da za ka kashe wannan magana mala idan fa kace da mu je gun yan sanda bidiyon ko ci in na masa wani abu karshe da ka yi bidiyo wanda ka karɓi wannan kuɗi to da ka bani miliyan ɗaya miliyan ɗaya yayi yawa abinda da a yi zan baka rabin miliyan
kan shi ga kuɗi a bayan mota yanzu zan ɗau kuɗi na baka ba ni da suna na lalace a ƙasan nan kai la ilaha illallah ɗan sanda ne da su raba mu da mai ka gani yana kuɗi da an ce su ba ni ko kun fito mu ka ci sa'a ka ci sa'a Allah ya ce mu ka yanzu ashe wannan mata dama matan aure ne take so ta ɓata min suna ta lalata min siyasa Allah ya kare ni mutum mai iro mai irin mutum ina jin ka na ji shawarar ta kuma na dale ta ta dawo ta nan yanzu kaga sai ka yi wa kanka kiyama ne gaskiya ne kan ka ga wasu gane-gane da waye-waye sai a rage wallahi ko ba haka ba gaskiya ne ka san ita rayuwar nan komai da ka ganta yan hakuri gaskiya ne ko ba haka ba gaskiya ne ina nema fatan zaman lafiya a gidanka wato ni baka san ki damu na ni ba kullum har a yanzu ba ina sha'awar san budurwa karamar yarinya ai shida wai ba gaba da ai wannan abu ai nan ai wannan abu ga ai ka bani mana malam na muna hira ya ne kana ina wallahi ne kana ina na malam kallina muna daga nan basira dan yara da basirin wa sai na bita baka gane ko bita ina bita ha bita ina bita da Allah mata Baby! Wata dama tun daga can da daman na ta ke shiga cikin ina kin mame kin mulki kin shafe ni. Wani gaskiya nan barci na yau niki abin da zai kisga mata da kai a gare ki ko? Wato da ratar da kanka a gare. Wallahi dallai. Kuma an karfe ka. Kuma sai an karfe ka. Kai ki ganna ka a wargaja ka. Na rantse da Allah da ƴan mata. A ƙauyen mahaifina ko arziki amma kuma ya rasu. To kuma ni iya tillintar a jikinsa aka haife ni. Akwai shanaye an ajiye nawa. Akwai gonaye nawa. Filaye nawa. Sannan kuma akwai motocin da suke tiratana da a gona duk damana. Duk nawa ne. Kin gaji ga wani ya dawo balla shi gaba ɗaya da ke rika mun da shi gaba ɗaya a cikin zuciyar mutum ke yanzu sai idan na tsaya na saurare ka a yadda kake a haka ni kuma ribar me gare ni Malama Zainab na san da kiwaye da ni ba ko haka ne sunana Zuhairat AA Khalid shahararren ɗan kasuwan nan da ke wannan jihar ina fatan kin san da su na sani abin da ya kawo ni gurin ki shine ina fatan kin san wannan na san shi ɗana shi ne mijin da zan aura. To shi wannan da ke gani shi ne ya zama madubi wa rayuwata, farin ciki kuma haske da kuma ginshikin rayuwata. Na faɗa soyayya da shi. Zuciyata ta kamu da matuƙar ƙaunarsa. A ƙoƙarin nuna masa haka, sai yake gwada min cewa ke ce a cikin rayuwarsa, ke ce kika ɗauke masa hankali, ke yake so, ke yake ƙauna. Ni kuma duk duniya babu wanda zan iya rayuwa da shi.
idan ba Ahmad ba. Ina son shi so matuƙa. Babu wanda nake ga zan iya rayuwa da shi idan ba shi ba. Don haka na zo gurinki domin neman alfarma. Da ki taimaka min, zan baki wasu 'yan canjina wanda ba su wuce miliyan 5 ba. Zan mallaka miki su halak malak, cash ba transfer ba. Ki bar min shi. Hajiya, na gode da wannan alfarmin da kika zo nema a gare ni. Amma ki sani so babu ruwan shi da kyau ko kuɗi da duk wani abu. Ahmad ya kasance tamfar wani sashi ne a cikin rayuwana. Idan na rabu da Ahmad tamfar na rabu da wani sashi ne a cikin jikina. Don haka Hajiya ina mai baki ba zan iya sayar da soyayyar Ahmad a gare ni. Kin da ki yi haƙuri ba zan iya rubuwa da shi ba. Haka ina mai baki haƙuri. Ya kamata a ce ku karɓi wannan tsayi. Musamman ma yaran talakawa irin ku. Inda kuke fama, na san zai yi ku amfani. Na san da haka, amma ki sani duk halin da nake ciki na fi son Ahmad a halin da nake ciki saboda ba zan iya rabuwa da shi ba ne. Duk halin da zai shiga ina son amma kuma Hajiya na baki dama guda ɗaya. Za ki iya zuwa ki samu Ahmad da wannan kuɗin idan ya amince sai iya rabuwa da ni ya karɓi kuɗin to shi ke. A ba ku lafiya. Amma ka tabbatar da cewa ranar ta fara al'ada za ka yi amfani da magani. Da kuskura ka sallake ranar za ka yi hauka. Ha? Hauka kuma? Ko ka ina nasara ranar da za ta fara al'ada? Ai barin gaya maka ko ka sauran minai ko ka ki in kana ce ma wannan wace ce lafacin kwacin ma wallahi na tsaya a rana yayi zafi irin ranar daidai la azhar din nan ko na bayan azhar in daga nono tsiran tsine maka albarka ka bar duniya ka bar shanu ta zama uwa. Na ci na gani na kuma tabbatar da cewa liba ba matar ka bace. Ba san ki ba da dama ko da su ɗaya ne mu gwada na wasa a gani. Sani ina wani ne? Mama? Mamo? Tsohuwar ada kamfani kin ce mama? Gaskiya Antiminal sai dai ki haƙuri saboda Hashim na wani. Ba. Baby za ka fita to yanzu yaushe za ka fita? Gaskiya to ba za ka fita ba. To wallahi Hajiya ya zama dole sai Sadiq ya sake ki. Kar in sake jin sunan Hashim a bakin Hashim nawa ne ni kadai. Hashim na ki hanni ke da na tsugona ne cikin sa na tsugona na haife shi. Ina so ki san wani abu. Yanzu wannan shiri da na shirya miki nake soyayya da wannan saboda mu samu dama ki yayi mu mana kuɗi masu yawa. Zo mu ji daɗin rayuwa. Kin ga za mu yi auren mu cikin kwanciyar hankali. Wallahi ina son ganin ka ne. Yaushe za ka Zan baki lokaci, mutukar baki amince da abin da na kawo ba, zan tona asirin. Shi ya sa min dafin san Sadiq a zuciyana, sannan ya zagayo ya ce min kuma in bashi siyama. Ko sai ka fara kika dora kan daya, munafuka. Yasa kankana a gidan kina sha ne? Munafuka a gunguma. In ka riga shi. Kai! Kallo! Minti biyu na son ganka a gida. Kai azali bilan je ku ɗauko shi. Dani?
Manira, ciki. Kuma da girma na da shekaru na ka ce ban san tana da ciki ba? Ko nan din ma 'yan bani na iyan ne? Kai ta asibiti, mu je mu lalumo duk abin da ya kamata mu lalumo a zura cikin nan. Dalla malam rike sallamanka dan ba shi nake bukatun shi ba. Kai ne Alhaji Ma'azu. Na rantse da Allah daga yau zuwa gobe idan bai kawo kuɗi ba wallahi ka sheke. Kala na yi ba mana baki a wajen aikin mara shi. Je gidanku na sake ki. Ka sake ni? To sai me? Ai ta bulo fari a gurina. To amma ga sani gidan mu ba zan tafi ba. Idan ka manta in tuna maka. Ka manta wannan gidan lokacin da aka zo sai da shi. Allah annabi na dauki kudina na hada aka sai wannan gidan saboda haka gida na wani ka dauki shashin kan dauki nawa babu ruwan wani da wani. Kamare ni? An mare ki. Ni ka sa hannu kamara? To ka jira ni. Hajiya. Hajiya? Yau nake hajiya, hajiya kake kira ni zaka ce hajiya? Yan bani na iya ne ga sunan sun zo.